Yana ɗaukar ka minti 1 ne zuwa 3 kai tsaye ka kammala abin da za ka yi, ka samu $3 a cikin wannan website wanda instantly za ka iya withdraw, wanda step by step zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Idan ba ku manta ba, a baya na yi muku bidiyo akan irin wannan website ɗin ya fi guda 5, wanda a cikin wannan bidiyon ma duka website ɗin kala ɗaya ne kuma functionality su ɗaya ne. A kullum abin da nake cewa shine idan za ka shiga a cikin wannan website ɗin, ka shiga a lokacin da ka ga na yi posting na bidiyo, saboda wannan shine zai baka damar ka samu profit a cikin wannan website. Kuna tare da HIKIMA FASAHA TV, kada ku manta da mana subscribing, liking da kuma sharing. Link da za ku register da shi na a description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye ku ɗauke ku zuwa wannan page. Daga farko za ku amfani da email ɗinku domin register, da haka za ku zo ku saka email address, a ƙasa sai ka zo ka saka password ɗin da kake so, kawai sai ka je a ƙasa ka danna akan wannan button na sign off. Kai tsaye ka register successfully a cikin wannan website. Page zai kawo maka shine wannan, kai tsaye sai ka danna ka ƙara dannawa akan wannan button, za ga ya kawo maka ainihin spin and win. So za ka yi spinning, za ka iya winning na 0.1 abu dollars, wanda za ka yi amfani da shi domin upgrading kamar da zan nuna maka a cikin wannan bidiyon. So bayan ka spinning, abu na gaba da za ka yi shine sai kai cancel na wannan page. Idan ka yi a ƙasa za ka ga product ɗin su daban-daban, kowanne kake so a cikin su za ka iya zaɓa ka yi investment a cikin shi. Yanzu idan ka duba product na farko, za ka ga cewa abin da za ka yi investment a cikin shi shine $93, wanda zai rika baka damar samun $3 a kowace rana. So $93 kuɗi ne masu yawa. Ya za ka yi kai investment a cikin wannan product ɗin? So da za ka zo ka danna akan me, wato dashboard, za ka ga cewa sun baka $80 welcome bonus, wato ana buƙatar kawai ka saka $13, wanda shi zai baka damar kullum ka rika samun $3 a cikin wannan website. Sai dai wannan website kamar yadda nake faɗa ba daɗewa suke sosai ba, saboda haka kai investment a lokacin da ya dace. So idan ka zo ka danna akan wannan button na recharge, kai zai ɗauke ka page na gaba kamar haka. Za ka ga option na recharging daban-daban, akwai USDT TRC20, akwai TRX, akwai VIF20. So sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Ni zaɓi TRC20, da haka kana zaɓa shi zai kawo maka feji kamar haka. So idan ka duba za ka saka TRC20 ne da wannan wallet address da za su baka, saboda haka za ka yi copy na wannan wallet address ɗin. Idan ka duba za ka ga cewa idan ka turo daidai exact abin da ka zaɓa zai shigo instantly. So abin da za ka yi shine sai ka yi copy na wannan wallet address ɗin, sai ka koma a cikin exchanger ko wallet da za ka yi amfani da shi. Kamar da kuka sani ina amfani da Bybit, don haka zan koma a cikin Bybit. Daga nan zan zaɓi USDT saboda ita zan turo. Kai tsaye sai in koma a cikin website ɗin in yi copy na wannan wallet address. Ina zuwa na yi pasting, za ku ga cewa kai tsaye TRC20 ta bayyana. Idan ba ta bayyana ba sai ka danna ka zaɓi TRC20. Idan kuma kai wanda ka zaɓa ba TRC20 ba ne, sai ka zaɓi abin da ka zaɓa a can. So ni zan zaɓi TRC20. Daga nan sai ka zo ka saka amount. Idan ka lura za ka ga irin charges ɗin da za su maka, sai ka saka charges ta yadda balance ɗinka zai isa daidai $13 a can cikin wannan website ɗin. So bayan ka kammala recharging, kai tsaye za ka yi minimizing ka koma a cikin wannan website ɗin, sai ka danna akan recharge complete, wannan button kenan. So kai za su nuna maka cewa recharging ɗinka ya yi completing. So kana komawa akan dashboard, za ka ga cewa ga su nan sun ɗora maka kuɗinka. So ba tare da ɓata lokaci ba, ka zo ka danna akan BIP, za ka ga cewa level 1 automatically ya yi unlocking. Babu buƙatar sai ka je ka sai product, kai tsaye ya riga ya buɗe. Idan ka duba na ƙasa, kowanne za ka ga farashin sa, ga kuma iya abin da za ka iya samu a daily income idan ka yi tax. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan button da aka rubuta tax, gashi na a ƙasa wannan icon zai buɗe maka page kamar haka. Za ka ga tax ɗinka gashi kamar haka, sai ka danna akan to complete, wanda za ka samu $3 da zaran ka kammala. So kana dannawa zai yi loading. Bayan ya kammala loading zai nuna maka cewa ya yi success, don haka kai tsaye an aza maka $3 akan balance naka. So idan ka koma akan dashboard ka duba za ka ga sun koma $96. So a yanzu kai tsaye zan nuna maka yadda ake yin withdraw, don haka sai ka zo ka danna akan button ɗin da ake yin withdraw, wato withdraw button. Kai tsaye zai kawo maka feji kamar haka. So idan ka duba za ka ga gasu nan sun ba matsayin TRX, za mu iya withdraw ta TRX, kuma za mu iya yi ta USDT BIF20, wato akan blockchain na Binance. Don haka zan koma a cikin
Bybit, zan yi back sai in yi copy na USDT wallet address da zan yi amfani da shi. Kamar da kuka sani nan zan zaɓi BIP20, da haka zan yi withdrawal a matsayin BIP20. Da haka na kwafo wallet ɗina na BIP20 zan zo in saka a nan. Kamin in saka wallet address zan saka amount wanda shine $3, wanda kai tsaye sai in zo in yi pasting na wannan wallet address. Daga nan sai in zo in saka password ɗina da na yi amfani da shi wajen ƙirƙirar account. So daga nan sai yanzu in yi submitting. Kana yin submitting za ka ga ya nuna maka cewa withdrawal ya yi success. So a yanzu kai tsaye da muka koma a cikin Bybit muka yi refreshing za ku ga cewa withdrawal shi ma instantly yake shigowa. So kai tsaye da ake amfani da ita kenan. Wasu hanyoyi da za ka iya samun USDT za ka yi amfani da ita domin upgrade shine idan ka zo a home page a can sama za ka ga wani icon wanda idan ka taɓa shi spinning ne, wanda za ka iya yin spinning domin ka samu wasu daloli za ka yi upgrade, amma kana samun spin ne ta hanyar yin inviting. Ma'ana sai in ka inviting za su baka spin. Idan ka dawo ƙasa kuma za ka ga akwai wani icon wanda idan ka taɓa shi daily sign in ne, shi ma za ka samu daloli waɗanda za ka iya amfani da su gefen yin upgrading. Daga nan hanya ta gaba za ka iya samun kuɗi da wannan ta hanyar referral shine idan ka zo ka danna akan team za ka ga cewa akwai ainihin level 1 wanda za a baka 10% na duk abin da mutum ya saka. Misali idan ka gayyaci wani ya saka $100 za a baka $10 wanda shine 10%. Idan wannan ya gayyaci wani level 2 kenan za a baka 3%. Idan wannan ya gayyaci wani level 3 kenan za a baka 1%. So za ka zo a sama kai copy na link naka sai kai sharing zuwa social media, TikTok, Instagram da duk inda kake amfani da shi. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing.